Bismillahirrahmanirrahim. Ƙugiya kashi na 10. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin ƙugiya kashi na 9 mun tsaya ne a inda Wahida ta shigo yayin da take so ta ruɗa da Sibraham, inda take nuna ita ce Mahidan ce Wahida. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Mamaki ya kama ni idan na fahimci Wahida so take ta nuna wa Sibraham ita ce Mahida ba ni ba. Na lumshe ido ta da buɗe su lokacin da ta tsugunna har ƙasa tana faɗin, ina wuni da dama ne? Ya gida mata kai yana murmushi ta da ƙura mata ido na sakanni kafin ya buɗe baki a taushashe ce, ba za a ruɗa ni ba. Ke ce Wahida, idanunki sun fi nata ƙanana, ita Sheri nata sun shiga da yawa, den bakinta ya fi naki tudu, ya fi shi fit da shef, ya fi taushi, hancinta ya fi naki tsayi da kaɗan, gidanta ya fi naki cika da baki. Ko a bacci zan iya gane abin da nake so. Ba ni son wayen Wahida. A yadda yake furta maganar yana murmushi da alama wasa ya ɗauki abin nata, saboda yadda ya ta ƙarƙare ina mata bayanin bambancinmu har da alamu da hannu, wanda ni kaina wallahi ban san da shi ba. Wani daɗi ne ya ratsa ni, na lumshe ido ina kallonta. Ita kamar ta ɓaci yayi sosai, ta soma mazurai tana faɗin, ni ce Mahi, wannan Wahida ce, baka gane ba ne Sib. Da sauri ya girgiza mata kai ba tare da ya ƙara kallonta ba, ya saki lallausan murmushi mai sauti yana kallona. A hankali ya tambaye ni, haka ne? Na gyaɗa kai a hankali ina sunne kai na ƙasa saboda kallon da yake min ban isa na haɗa ido da shi ba. Cikin ɓacin rai ta kalle ni ta ce, kin kyauta, kin yi shiga irin tawa, hankalinki ya kwanta Wahida tunda har ya ɗauka ke ce ni. Tsinkaye shi ne yana faɗin, ko cikin duhu na ganku zan iya bambance wace ce matata a cikin ku Wahida. Idan da a ce ke kika zo a matsayinta sai mun zane ki. Ko matata? Ya nuna ni da ɗan yatsa. Ba tare da na ce komai ba, na ƙara sunkuyar da kai na ƙasa ina murmushi cike da farin ciki, domin haƙiƙanin gaskiya na yi matuƙar farin ciki da ya kasance Sibraham na iya bambance mu. Da ba don haka ba, da na tabbatar babu abin da zai hana Goggo Falmata aura masa Wahida a matsayin ni, don ta samu cikar burinta. Sai dai wani ɓangare na zuciyata na mamakin har da ya iya bambance mu, bayan ba wani tsayawa yake yi ya min kallon ƙurilla ba. A take wata zuciya ta ƙaryace haka, ta tabbatar da bai kallo na, to da ya zai san wa'innan abubuwa. Kawai baya yin yadda zaki fahimta ne. Wani daɗi ya ratsa ni, na tabbatar da gaske Sibraham yake so na, tunda har yake iya bambance mu alalin mutane da yawa da nike cuɗanya da su ba sa iyawa. Na sauke numfashi ina kallon ƙafafun Wahida, kuma har yanzu tana tsaye tana kallon mu. Idanunta sun kankance. Na ɗago ido na kalle ta, muka haɗa ido. A take na ji wani yar a jikina, ganin yadda idanunta suka sauya kala. Gabana yanke ya faɗi. Tsorona kada Wahida ta bayyana masa ita wace ce. Kuma na san za ta iya ko don ta raba mu. Kuma ni Allah ya sani bana fatan haka. Na soma addu'a a cikin zuciyata. A hankali na sake ɗago ido na a karo na biyu, muka haɗa ido da shi. Ya tsare ni da ido kamar mai neman ƙarin bayani. Lokaci guda ya ɗage min gida ɗaya tare da min alamu da hannu na tambayan da akwai matsala ne. Na girgiza kai sannan na juya na kalli Wahida, wadda tuni hawaye sun wanke mata fuska. Jikina ya yi matuƙar sanyi ganin Wahida na kuka da idanuwanta. Abin da zai saka ta zub da hawaye ba ƙaramin abu ba ne. Na share gumin da ya silalo saman goshina. Allah ya sani ina matuƙar ƙaunarta kuma ba na son ganinta cikin damuwa, bari na ga hawaye a fuskarta. Sai nake ji ina ma a ce zan iya mata wannan sadaukarwan kamar yadda na saba yi mata a koda yaushe. Amma ina, soyayyar Sibraham da ƙaunarsa sun sha gabana, wallahi sun fi ƙarfin sadaukarwata. Ni kaina ban san yaushe san shi ya min wannan mummunan kamun ba. Muryar shi na tsinkaya, hakan ya sa ni saurin dawowa hayyacina. Tunanin me kike yi ne? Mahida, ko akwai matsala ne? Ko kuma har yanzu zuciyarki tana kokonto a kaina? Ko kina so ki faɗa min ba ke ce Mahida ba? Ya ƙara shi magana ta da ɗaga min gidansa ɗaya. Na yi ɗan dariya mai sauti ta da girgiza kai na ce, ba haka ba ne. Ka canka daidai, amma bari na sallami 'yar uwata, ina zuwa don Allah.
Na waiga da niyyar yi mata magana, amma sai na ga wayan babu Wahida babu dalilinta. Na kalle shi lokacin da ya yi dariya yana faɗan, ‘yar uwan nan taki akwai rikici. Ina jin da ke ne ma aka haɗa baki ku juyar min da tunani kamar yadda ‘yan biyu ke yi masu matuƙar kamanceceniya da juna. Na ƙi wayan, ‘yar dariyar yaƙe na yi, na haɗi wani wahalallen miyau ina satar kallon yadda labulayen ɗakin ke kaɗawa duk da babu iska. Kuma na san Wahida ce ke neman tsorata ni. Ban gama tunani ba, na haɗa ido da kan fatalwar wani tsohon da ke unguwanmu wanda tun muna ƙanana ya rasu. A jikin labulen yana min dariya. Ya buɗe baki babu gangan jiki yana kallo na. Na zabura kamar an tsikare ni. Nan take jikina ya soma rawa kamar ana watsa min ruwan ƙanƙara. Ina bin kan fatalwan da ido da ke yawo cikin ɗakin yana dariya. Amma abin mamaki da ya doshi wajen da Sibraham yake sai na ga ya kama da wuta. Sai ya dawo gare ni, shi ɗin da ba musulmi ba. Nan da nan tsoro da firgici suka cika ni, gashi na fara ganin ɗakin na gaurayewa da duhu. Na rinsa idona tare da ƙanƙame jikina. Bakina kawai nake iya motsawa. Karanto duk wata addu'ar da ta zo raina nake yi. Tabbas na san aikin Wahida ne, tana nufin kenan ba zan taɓa jin daɗin soyayya da Sibraham ba kenan. Tana nufin ta shirya lalata min duk wani farin ciki na. Tana nufin ba za ta bari in keɓe da shi ba kenan. Ina girgiza kai, ina ƙaimi wajen addu'a tare da kulle ido na gam domin bana buƙatar ci gaba da ‘yan gane-gane. Jin ɗumin numfashi a saitin fuskata ya sa na yi saurin buɗe idona ina waige-waige. Kuma a take na nemi fatalwar na rasa. Na kuma nemi duhun ɗakin shi ma na rasa. A taushashe ya kira sunana, Wahida. Sai na ji kamar duk duniya babu wanda ya iya kiran sunan sama da shi. Na ɗaga ƙwayar idona da ya sauya kala, na jefa mishi lallausan kallon da ka iya kashe jikin duk wanda ya same shi. Wallahi ni kaina na san kallon da na yi masa na daban ne, ba casual kallo ba ne da ake yi ma 'yan shaka tafi, kuma ban san na iya irinsa ba. A hankali na ce, Sib, can ƙasan makoshi, haɗe da lumshe ido cikin nasa. Me ke damunki? Me yasa kika dunkule haka? Me yasa jikinki ke rawa? Ya kafe ni da idanu. A sanyaye na ce, babu wata matsala, kawai da yau na sha aiki ne na gaji. Kin kwanta da wani? Ya jeho min tambayar da ban taɓa zato ba. Kafe shi ne da ido na 'yan lokuta. Da fara zuciyata ta fara tukuki, amma da na tuna inda nake da kuma wacce nake gurinta sai na rinsa ido ta da girgiza mishi kai na ce, ban taɓa kwanciya da kowa ba sai. Ya sauke ajiyar zuciya ta da furzar da iska. Ko da kin taɓa ba zan damu ba Wahida, domin na san inda na ganki na ce ina so, kuma ba jikinki nake so ba, ruhinki nake so. Shiru na yi ido na a rufe. Ya kamo hannuna yana faɗan, kin canza Wahida, ba haka kike ba, da alamun tsoro a tattare da ke. Ki faɗa min, kina da matsala ne? Muryar Wahida da ta doki dodon kunnuwanmu, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ta miƙo min glass cup ɗauke da ruwa da kuma farar ƙwaya ta magani tana faɗin, lokacin shan maganinki ya wuce, ƙwaya maza ki sha tun kafin ki fara jijjiga. Mamaki ya hana ni magana. Na ɗaga kaina ina kallonta lokacin da Sib ya amshi maganin da ruwan. Ya miƙo min yana tambayar, me ke damunta? Taɓin ƙwaƙwalwa, tana da ciwon hauka. Shi yasa na ce ka auri Wahida. Ai ita ce take lafiya lau, ko ƙwaƙwalmata ta katse mu. Ni da shi muka mai da kallon mu ga bakin ƙofa. Tana tsaye bayan Wahida. Na rinsa ido na gam tare da rufe fuskatar tafukan hannayena. A take hawaye masu ɗumin gaske suka gangaro daga ƙwayar idona. Ina jiran na ji me zai fito daga bakin Sib. Na sani zai iya yarda da su, bare ma abin da ya faru yanzu. Tunda da alamu ni kaɗai na ga abin da Wahida ta yi, shi bai gani ba. Oh, sai na kai ta asibiti. Ina son ta a haka suruka, ba abin da zai canza. Ya faɗi tare da ƙara rankufowa yana leƙena. A hankali ya ce min, sha maganin ki Wahida, I love you, duk yadda kike. Kuka ya sabace min, na hau girgiza kai ina faɗin, lafiya ta Sib, babu abin da ke damuna. Ya mai da kallon shi ga gogo Falmata. Ta hau faɗin, yau dama za ta faɗa ma gaskiya ne, shegiya da shegen naci? To ko lafiyar kilau ba zai aure ki ba, ta ja hannun Wahida, kuma tun a lokacin ya gane ba gaskiya suka faɗa ba. Girgiza kai yayi, yana bin su da wani irin kallo kafin ya aje abin da ke hannun shi. Kai tsaye ya ce,
zan je na musulunta yau. Daga nan sai mu yi aurenmu. Ba kya jin daɗin zama a nan ko Mahida? Na yi saurin kallonsa yayin da ya gyaɗa min kai ya ci gaba da faɗin. Yau zan musulunta, zan shiga musulunci saboda ƙara tabbatar miki da tsananin ƙaunar da nake miki. Ina so na mallake ki, na baki farin ciki Mahida. Ban san lokacin da na yi wata ajiyar zuciya ba na farin ciki. A take na mance da damuwar Wahida da 'yar koranta. Alhamdulillah, haka nake so. Allah ya sa ka amsi musulunci a sa'a. Kuma ina fatan idan ka shiga musulunci ka ji daɗinsa ka dawwama a ciki ko da aurenmu ya kai wa'adinsa na shekaru 3. Duk da shi ma bana fatan haka. Sim, ina addu'ar ko baka tare da ni ka tabbata cikin musulunci sannan ka shiga domin Allah kar ka shiga domin waninsa. Ni ba komai bace face baiwarsa. Ina so na tambaye shi gidansu da danginsu amma ina tunanin kamar lokaci bai yi ba. Sai dai bana jin za a ɗaura mana aure ba tare da na san ko shi wane ne ba domin ina buƙatar auren ya dawwama. Murmushin jin daɗi ya yi ya miƙe ba tare da ya ce min komai ba. Ya sa hannu a jiyunsa ya ciro bandar ɗaya ya ajiye a gabana na kuɗi. Ya mai da hannunsa a jiyu yana kallona. A hankali na ɗauke kai ina tambayar, wannan kuɗin fa naki ne? A take na shiga girgiza masa kai alamar bana so. Ina ɗaga ido ta bayan ƙofa muka yi ido 4 da Goggo Falmata tana watsa min harara tare da alamar na karɓa. Na ɗauke kai na yi kamar ban ganta ba. Aiko ta shigo tana auno min da uwa. Murmushi na ga Ibrahim ya yi ya ciji leɓen shi ya ce, idan baki so ki ba suruka ko wahi. Na ga tana miki alamun ki amsa kamar baki gani ba. Sannan zan zo da daddare karfe 8. Ina so ki zaɓa min sunan da kike so na karɓi musulunci da shi. Kafin na yi magana, Goggo Falmata ta faɗo ɗaki tana washe baki ta ce, a'a, suriki, har za ka tafi ne? Ya gyaɗa mata kai. Ta kuma washe baki tana kallon kuɗin kamar ma tana ƙirgawa. Ni ko wani baƙin ciki ne ya lullube ni lokacin da ta kasa haƙura ta sa hannu ta dafe tana faɗin. Wannan ɗawainiyar fa, duk da haka ba su yi yawa ba, ko da yake wanda zai baka ɗaya? Ai ya wuce haka an riga an zama ɗaya. Ai ka taimaka dama yau ko kwal ba mu sa ma cikinmu ba. Ga uban bashi da na ci, to an gode, Allah ya kawo dubunsu. Tana magana tana ƙoƙarin turawa a rigarta. Ba komai ya faɗa a kajirce. Na lura kamar bai buƙatar magana mai tsawo da ita. Mamaki ya kusa kashe ni lokacin da ta zaro jikka 6 cikin kuɗin da ya bata. Ta miƙa mishi tana faɗin, ga shi don Allah, na ce ko ka taimaka ka cika ka siyo mana buhun shinkafa da taliya da 'yar madara ma da bita. Ya ɗauke kai kamar bai ji mai take faɗa ba, ya juyo ya kalle ni har ya kai ƙofa ya ce, ki kula da kanki, zan zo da daddare. Ina son doguwar riga baƙa, ki shafa mai kawai a labbanki. Ya sa kai ya fice ya bar ni ina murmushi. Sai dai ko gama fita bai yi ba, Goggo Falmata ta saukar min wani rankwashi a tsakiyar kaina mai shegen zafi. Tafke na so maganin hazo-hazo saboda tsabar azabar da ta ratsa ni. Na dafe kaina ina kallonta, muguwa munafuka. Dakin karɓan kuɗin zaki yi? Shegiya, bayan kina ji ina cinikin gida zan siya ko? Raina ya ɓaci duk da azabar da nake ji da kuma tsoron abin da zai biyo baya, amma bai hana na murguɗa mata baki ba ina faɗin. Goggo Falmata, ni dai gaskiya ki daina ce min shegiya. Allah ya sani ba na son shegantanin da kike yi ko kaɗan. Ina ce ai dai kin san waye ubana. Ta yi wata shewa tare da tafa hannu ta wurga min wani kallo mai cike da ma'anoni daban-daban tana faɗin. Ni ko na san waye ubanki yarinya, sanin da ke kanki baki yi mishi ba, kuma don ubanki ke ɗin mecece idan ba shegiyar ba. Na ce shegiya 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 wuuu. Ta ƙarashe maganar tana bugun bakinta da hannu ɗaya har wani tsalle take tana gwatsu sai ka ce wacce ke yi da sa'arta. Na ƙura mata ido yayin da nake ganin duhu-duhu tsabar takaici. Ban san me yasa tsufa yayi gaddama a wannan gurin ba, ban san me yasa bakar kaddarar Falmata ta hada da zuri'an mu ba, domin wallahi wannan matar abun kunya ce a ce yar uwar mahaifina ce, tunda har ita ta iya buɗe baki ta sheganta ni. Kafin na yi magana ta kwala wa Wahi da kira tare da samun guri ta zauna ta fiddo kuɗin tana kirgawa haɗi da wurga man harara. Mintuna kaɗan Wahi ta shigo ɗakin dafa da gefe ɗaya na ƙirjinta. Na kalli fuskarta na ga yadda ta yi jajir ga labbanta sun bushe ya sa tausayinta ya kama ni. Ta yi wani wuru-wuru da ita
jikina na rawa na ƙarasa ina ƙoƙarin riƙe ta tare da tambayar ta, lafiya? Wahida, menene haka? Me yasa miki lokaci guda? Ta wani hankaɗa ni gefe ɗaya sannan ta zube ƙasa gaban Goggo Falmata tana kuka. Mamsi, zan mutu. Wallahi mutuwa zan yi matukar su Ibrahim bai aure ni ba. Ki taimaka min ki mai da soyayyarsa gare ni. Ni ce na fara ganinsa kuma shi ma ya fara gani na yake so ba ita ba. Wallahi mai da kwace min shi ta yi. Ina tsananin sansa. Ina kishinsa Goggo Falmata. Ki yi wani abu akan wannan lamarin kafin ku rasa ni. Ta dafe kirjinta tana jin numfashi sama-sama. Cike da tsoro da firgici nake kallanta ga wani tausayinta da ya kama ni lokaci guda. Sai dai duk da hakan bana ji a jikina zan bar wa Wahida Ibrahim dan har yanzu ban san menene kudirinta a kansa ba. Yau da a ce lafiya lau take kamar kowa, duk yadda nake son shi zan iya bar mata shi, amma sanin ita wace ce wallahi ba zan taɓa bari ta cutar min da shi ba. Domin yadda take jin tana son shi haka ni ma nake ji, kuma yadda take jin tana da zuciya a kirjinta ni ma ina da ita. Idan har ba za ta iya bar min shi ba, bayan duk wasu abubuwan da na sadaukar mata da su a baya, ni ma bai ci na bar mata shi ba. Goggo Falmata ta aje kuɗin gefe guda, ta tsugunna ta ɗago Wahida ta zaunar da ita bisa kujera, ta sa hannu ta share mata hawaye. Na yi mamakin tausayin da na gani a idon Falmata. A hankali ta ce, ki kwantar da hankalinki 'yar albarka. Ai na san ke ce mai ƙashin arziki. Na kuma san in dai ya aure ki na gama talauci. Na zama mai kuɗi. Dan na san har sata sai kin haɗo min kin kawo min. Ko don haka dole na taimaka miki ki aure shi, ki sha kuruminki. Ke zai aura ba ita ba. Ki rabu da su, daga shi har ita zan yi maganin su. Jikina ya mutu ina mamakin yadda Wahida ta sauya ga baki ɗaya. Ni da Wahida tun tasowar mu ba mu taɓa faɗa akan abu ba, amma yau gashi saurayi namiji na neman shiga tsakanin mu da taimakon waccan matar. Sai yanzu na ƙara fahimtar abin da yasa suke so ta aure shi, kuma na tabbatar bayan shi akwai wani abin daban. Na sa kai zan fice daga ɗakin, zuciyata na min tuƙuƙi. Sai na ji Goggo Falmata ta fusgo da baya haɗi da daka min tsawa tana tambayar, gidan uban wa zaki? Bakar kaddara. Bakar kaddara? Na maimaita a raina, yau ni ake kira da bakar kaddara bayan ita ce bakar kaddara ba ni ba? Wahida ta ɗan zunkulo baki tana faɗin, Mamsi, ki daina kiranta haka, duk yadda nake jin haushinta ba na so ana taɓa min ita. Ki bar ni da ita mu yi faɗan mu imu. Ai ta san ko ni wace ce ai. Ban san yaushe ta koyi munafunci ba. Ta kalle ni wani haske ya fito daga idonta kamar walƙiya ya haske idona. Na yi saurin rintse idona ta da kiran sunan Allah. Ta tuntsire da dariya ƙasa-ƙasa ta ce, Allah ya cece ki, da kin makance. Ta yadda ba za ki ƙara ganin su Ibrahim da waɗannan idanuwan da suka ruɗe shi ba, da har yake gane ki da su. Wahi, me kike faɗa mata ne da baki so na ji? Kadda a ce kin koma bayanta, Goggo Falmata ta faɗa tana zuba mana ido. Wahida ta matsa ta runguma Goggo Falmata, Mamsi, ki kwantar da hankalinki, ka shedi nake yi mata. Kin san akwai amanar da ba zan iya barin wanda ke son taimaka min na mallaki rabin raina ba. Kiran wayar Goggo Falmata da aka yi ya katse mata abin da ta yi niyya, ta ɗauki wayar ta fice waje tana maganganu ƙasa-ƙasa. Kafin ta dawo da sauri ta kalle ni ta ce, yawwa, na manta in sanar miki da cewa yau Samuel zai zo. Kuma na karɓi kuɗinsa don ya ce shi bai ji wani garɗinki ba. Duk da zuwanku na farko kin ce kun yi harka, ni ma ban wani yadda da ke ba, don haka zai zo ki shirya bayan isha'i karfe 8. Kuma ba na son wani iya shege, ki saki jiki da latsi 'yan kayan shi. Kwana 2 ma da kika ji bai zo ba, tafiya ta kama shi ne Algeria, don shi ma yana ƙaunar ki. Shegiya ga ki da baƙin hali amma sai shegen farin jini. Karfe 8 ta sake maimaitawa. A hankali na ce tab, ta watsa min harara. Ko kina da wata tsiyar da kike tsina namun ne da zaki ce tab? Banda ki ciki ka sayar sai me? Ko yar hirar kirki ba kya tsayawa bare ki amshi kuɗi. Ko dan kin ga wannan ya bani kuɗi, Allah baki isa ba, dole ki biya wa Samuel bukata kafin ki tafi. Domin yaron nan na kirki ne, ko ba kya nan Allah kaɗai ya san arzikin da zan samu a dalilin ki. Kai tsaye na ce, Sif zai zo, dan haka babu inda zan je, kuma wallahi ko ba zai zo ba. Kin san ni ba karuwa bace, bare ki rika amsar kuɗin mutane da niyyar su kwana da ni. Ke da kika yi niyya ki amsa a kwana da ke mana. Ni kan ban dace da wannan rayuwar akuyoyin ba. Ina ruwana da dacewa? Mahida, kuɗi kawai nake so, kuma wallahi bari ki ji. Ko a kai sai na sa ki a ɗaki na rufe ku ta waje, Samuel ya danne ki. Bai shirya kallon ki
balage ba kina yawo a tsakar gida. Shegiya, Allah na tuba, ke sanda ce da baki da bukata? Munafuka, ƙasa na ƙaiƙayi kina cijewa. Halama su Ibrahim ɗin wani abu kika gani a tare da shi kika ruɗe. Shi yasa kike burin shi kaɗai ya same ki. To shi ma Samuel ɗin yana da abin nunawa, don haka ko kin so sai kin je. Na rinse idona, san ba ta kunyar maganar batsa. Ta fice ta bar mu nan ni da Wahida tana mun wata dariyar mugunta. Kafin ta ɗago haɓata tana kallon fuskata ta yi ɗan murmushi. Tana taɓa hannuna ta ce, dama ni ke cetonki daga hannun maza ko? Na kalli ƙwayar idanta, ta ɗaga min gira, ta ci gaba da faɗin. To yau sai ki nemi mai taimakonki. Sauƙi kawai, ki sa a ranki yau Samuel sai ya darje ki. Kuma ni da ke gani ni ce zan fita da su Birhan baki ba. Kuma idan har muka fita to tabbas ba zan dawo ba sai an ɗaura mana aure ko a coci ne. Ke ko bai aure ni ba sai mun tara ni da shi. Ina miki fatan tarawa mai daɗi da Samuel. Ta huro min wani abu a ƙasa na, a take na jijiri na neman kai na ƙasa. Na dafa bango na lumshe ido, lokaci guda na ji ƙasa na ɗillawa ɗil yayin da wata azababbiyar sha'awa ta turnuƙo min. Na ji duk duniya babu abin da nake bukata sama da ɗa namiji a tattare da ni. Yayin da na kai hannuna na dafe gurin yana min wani irin ƙaiƙayi.